duk abin da ake yin nan ya za a yi shirye-shiryen buɗe ba mai gaya min komai, hatta kwali littafin bayyana gayyata ba wanda ya bani, a hannu ma yan agaji ma na gani. Ashe akwai abin da ake kullawa. Shikenan sai mutane suka shigo, malamai, lokacin wahala babu ɗayanku sai yanzu giwa ta faɗi kenan. An riga an ci amfanin ganga, bari mu yadda kaure. Akwai malamin da wurin shi yasa aka koma can ake tsara ga yanda za a yi, ga yin faɗin agaji. Ni a gidana ne ba gidanka bane, lokacin da na kuma kana malami ka yadda ai wannan ka shigo wurin da yake ba naka ba. Shine wanda kuma yazo ranar buɗe masallaci yayi abin da yake ba masu ilimi bane za su yi haka. Ci mutuncin dan uwanka a gidan shi, a unguwar shi, ba mai gaya min komai. Ya karbe bikin da ake yi na gudanar da shirye-shirye a lokacin. Ya karbe bikin ina nufin cewa ai akwai MC, Master of Ceremony, madalla gabatar da mutane. Shi mai gabatarwa ya sani, kawai sai zo da abin nan. Ba ai shi mai gabatarwa a yawa ta hukumi ne ko ba shi da azanci ko bai iya kaza kaza, wanda ba magana ba ce. To wannan kenan. To wani na cewa ai ka san abu, akwai nasu, akwai namu, akwai naka. Menene nasu? Ma'ana idan mutum ya wuri ai nashi ne, na gaya maka ina musu ne ya zama nashi 100%, amma me yasa muka shigo ciki? Me yasa? Idan ka je wata unguwa daban kai harkar ka ba sunan mu, ba mu da alaka, karambani ne ma a gama auren. A nan ne ma in na kai kaina aka ce ba a son ka, sace mallan ka bar wurin. Na'am, amma me zaka ce game da ka shigo da haƙƙin wasu? Ga me zaka ce? Me zaka ce idan ka ɗauki sunan su sannan ga alaka kai kuma abin da ka nuna kenan. Sannan ka yi dalilin rugujewar sallar Juma'a saboda ka alakanta wurin da wasu. Ka san ka jefa kanka cikin rikici. Ana ka ce rugujewar sallar Juma'a. Of course. Tunda ai da aka ƙare cewa wurin nan namu ne kuma Juma'a muke shekara 24 kuma ga wuri babba an yi. Ko? Sai muka ce to wannan zai koma can. Ana tsohon masjidin sahaba ya koma can. Dalili sunan shi kenan. Nan kuma daga baya Allah zai nuna mana ya za a yi. Ko mai da shi santa ko kaza kaza. A dan wannan ranar 1 ga watan March bara 2024 ni na sanar da to jama'a daga yau sallar Juma'a ta ƙarshe ta tabbata. Mutane suka yi murna, aka yi farin ciki. Me kawo murnar? Wataƙila ko suna ganin ko su ake yi. Ai ba ma wataƙila ba, murnar cewa to masallaci zai koma can tun da sabo ne. Me yasa suka fahimci haka ne? Dama sunanmu ne a wurin. Kuma abin da aka nuna mana kira. To sai kai dalilin rugujewar sallar Juma'a. Rugujewa haka kamata ka kira shi. Amma ta hanyar wayo. Inda kun canza daga abin da kuka nuna ma duniya, kun ɗauko suna, ashe kuna da ba ƙarƙashin ƙasa. Kuma a wannan lokacin sunan nan kuka sa saboda gudun kada matsala ta shafe ku. Daga ku yara da suka ce malam ga wani fa zai yi gini a filin da muke idi, na ce kai ai namu ne, kun ji duka suka sado da. Sai kuma kuka canza daga baya. Ya zama gadaru kenan. Ka cusa wa mutum aminci ya saki jiki. An gane ko? Kai ko mace kake nema da aure. Tun kafin ka aure ta ba na ce halatta bane ka ɗauki hotonta, ka sa status ɗinka, ka dinga nuna mutane sai ce a wani matar ka ce zaka ce kai ta fahimci haka. Balantana abin ya wuce ka wannan misalin, wannan ƙarara ne. Ka fahimci abin da nake ne? Saboda haka sai aka wayi gari wato sallar Juma'a aka narkar da sallar Juma'a akan za ta koma can. Har muka sanar da jama'a mun daina sallah sai kuma lokaci na gaba, ma'ana sai yin hali. Ana karewa sai komai ya canza. Wanda suke daga waje suka shigo. To malam dan koma baya kafin a zo zancen wato kaddamar da masallaci da kuma bude masallaci. Da kuma wato narkar da Juma'a kamar yadda malam ya faɗa. Kwarai kuwa. Akwai wasu abubuwa da ake gani ko kuma akwai wasu dalilai da ake ganin cewa an ta kawo su na alakanta ko in ce sun ta kawo su na alakanta ka da wato shi wannan sabon masallaci. Akwai wani abu da aka yi, wata hanyoyi da aka dinga bi baya ga wancan allon nuna me za a yi. To kana da abin da ya fi wannan girma?
kana da abin da ya fi wannan girma ka ɗauki sunan masallaci ka sa ga abin da za ka yi, kana da abin da ya fi shi girma? Ɗaya kenan. Kana da abin da ya wuce zan kai maka ziyara, kai mai gina masallacin, ka zo gidana ziyara, ka shigo ofis ɗina mu tattauna da kai, jama'a su ƙara tabbatar da ga alaƙar mu. Kuma duk tattaunawa akan wannan da Ƙwarai da gaske, menene? Kana da abin da ya wuce ainihin malam kai ne. Hatta jami'anmu na tsaro suka ce da Allah malam ka zo kai da wani ranar 6 ga watan Mac mu tattauna. Saboda muna son a yi bikin buɗe masallacin nan salin saboda jama'a ta taru. Me yasa jami'an ba su kira wani malam ba sani? Akwai abin da ya wuce wannan? Amma me ke zuciya wanda ke shi Allah kaɗai sani. Mu dai ga abin da muka sani a farko. Ka fahimce ni? Akwai alaka da ta wuce ba wani malamin da bini ya ji ya leƙa masallaci ya ga yadda ake ci gaba. Mu haɗu da mai gina masallacin mu gaisa. Ni ban san me ke zuciyar shi ba. Ka fahimce ni? Yawa ai ba sai an zo a ce to shikenan zo a naɗa maka rawani tun yanzu ba, tukun san da alaka. Ni dama rawananne ne, ina da rawani na. Sarkin Kano da ya zo Allah ji kanshi aka naɗa ni tun wannan lokacin a matsayin limamin sahaba. Kar ka manta 1999. Har yanzu kuma to sai ga sahaba sabuwa ta zo. Wace wancan rawani? Shi yasa da aka tashi ma sanar da limaman da wani ya sanar a wurin, ai babu limami ɗaya da aka je aka ce a jefa da sarki a je masa interview saboda an san akwai mutum a zaune. Kana fahimtar sakon nan? Yawwa. Akwai mutum tsaye saboda haka babu wani, kuma ba wani aiki kake karkashin wani masallaci ne ga sunan da ke akwai a unguwa ta ne, a gari na, a yanki na, shekara 24. To me kake nema kuma sama da wannan? Kana da tambaya kan haka kafin na ƙara? Ko na ci gaba? Jamil. Saboda haka da aka zo duk bikin buɗewa babu wanda ya sanar da ni, na tabbatar maka. Har zaman da za a yi a fitar da tsarin, wallahi zuwa ne na ga wasu malamai bayan Allah guda 4 da ashe su suke tattauna tsakaninsu. Ba wanda ko katin gayyata a kawo. Ko katin gayyata gashi na gaya maka a hannun ɗan agaji ma na gani. Wannan da mutane ba? Kar muka lato ga wannan wanda kai ka ce an zo ne da wani fishi, bari mu je mu ci zarafi. Yawwa mun samu dama, bari mu ci zarafi. Abin da ya fayyana. Bari mu musguna ma wani. Kila akwai wanda ake musu aiki. Wannan shine abin da bai nafi. Ko muka danne ba mu ce kala ba. To abin sai kai zirwa kololuwa. Da shuruɗin kuma sai zama kamar rashin kyauta. Ba kyauta wa mabiya ba, ba kyauta ma shi kansa masallacin ba ke. Sai zamanto kuma duk wani abu na rashin da'a idan wasu suna yi a tsawon masallacin sai su ɗauke shi su kai shi masallacin su ba shi goyon baya. Wanda aka same shi ya yi rashin kyautawa maza sai su ɗauke shi kamar to tunda mun yi ƙoƙari mu yaƙi abin mun haɗa kai da misali kafirai in dai munafukan kenan bai yi nasara ba tun mun sake samu wata ƙofa bari mu je mu musgana da sunan addini. In za ka yi wannan a harkar ka na business venture da sauki, amma Allah za ka bautawa. Annabi ya ce man bana lillahi masjidan yabtaghi bihi wajh Allah, wanda duk ya gina masallaci yana neman yardan Allah, Allah zai gina masa gida aljanna. Yana neman yardan Allah, mai neman yardan Allah ba zai yi irin wannan abu ba. Saboda haka tun daga lokacin da aka bude masallacin ba mai kira na wani taro, ban san me ke gudana ba, wata 9 kenan yau.